Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo namu. So wannan bidiyo insha Allahu zai zama kamar introduction ne akan wato trading da za mu fara yi na cryptocurrency. Kamar yadda kuka sani yanzu abubuwa duk sun canza, da mutane hankalinsu ya karkata akan mining da dai sauran airdrop. So amma duba da yanayi saboda mutane sun ƙara sanin harkar sosai, wato mutane suna so su ƙara sanin harkar crypto sosai da sosai. So shine muka ga ya dace mu ci gaba da training da muke yi na crypto a ita wannan channel tamu mai albarka. So waɗanda suka daɗe a wannan channel tamu mai suna Esman TV sun san akwai irin shirye-shirye da muke yi, wanda idan ka shiga playlist ɗinmu, bari na shiga ku gani, za ku ga muna kawo abubuwan da suka shafi platform, sannan muna yin darasi akan YouTube channel yadda mutum zai buɗe YouTube, sannan muna yin darasi akan airdrop da kuma mining, wanda yanzu haka mun buɗe wata channel ɗin wacce ita specifically muna yin ta ne akan wato abin da ya shafi airdrop da mining da kuma abin da ya shafi crypto zalla. Sannan kuma a wannan ɗin again za ku ga akwai ɓangaren da jobs ne, wanda muke kawo muku jobs, wato idan aka buɗe portal wanda za a ɗibi ma'aikata da dai sauran wato scholarship, duka dai abubuwa da zai zama wanda mutum zai samu aiki ne, ko kuma wani skill da mutum zai koya, wanda za ku ga muna ba da ilimi a kansa, muna koyarwa akan yadda mutum zai samu waɗannan abubuwa, shine muke da shi under jobs. Sai kuma darasi da muke yi na wato darasin koyon kwamfuta, wanda a wannan channel tamu mun yi darasi da yawa akan yadda muke koyar da mutane kwamfuta, wanda har yanzu duka muna yin wannan abu. Sannan muna da shafi na intanet wanda muke koya abubuwa, yadda ake browsing da yadda ake shiga intanet, da yadda zaka je kai sacin abu cikin sauki idan kana neman wani abu ka rasa yadda zaka same shi, duka a wannan shafi na intanet muke koyar da yadda ake browsing da yadda ake shiga intanet. Sai kuma bangaren cryptocurrency, wanda shine muka bude masa channel ta musamman, wanda za mu dinga koyar da cryptocurrency zalla a cikinta. So za ka iya samun bidiyon a nan, sannan za ka iya samun bidiyon a ita wannan channel wacce ake kira CryptoCo. Sai kuma muna da ɓangaren online business, abin da ya shafi irin su affiliate marketing da irin su freelancer da irin dai abubuwan da ya shafi waɗannan abubuwa. So su ma muna da ɓangaren su, wanda duka a wannan channel tamu muke koyarwa. Sai kuma abin da ya shafi Android, muna koyar da wato yadda ake operating na waya. So idan kana da waya ka kasa shiga wani guri, ko kana son yin wani abu ka kasa, ko kuma kana son ka ɗauko wani application da zai ma wani abu wanda babu a wayarka, so duka a wannan ɓangare na Android muke koyar da wannan darasi na yadda mutum zai sarrafa wayarsa ta Android. Sai kuma wato wajen Hausa Forex, wanda mun daɗe muna koyar da wato ilimin yadda ake kasuwancin Forex, duka a wannan channel tamu mai albarka. So na yi wannan bidiyo ne wanda zai zama kamar shine introduction na wannan darasi da za mu fara, wato mai suna wato trading da za mu fara yi na cryptocurrency, wanda akwai ɓangaren DEX, akwai ɓangaren SEX, wanda insha Allahu duka za mu taɓa shi. So a wannan ɗaya channel ɗin tamu ita ma bari na nuna muku ita, wanda idan kana so specifically kawai za ka mayar da hankalinka akan wato cryptocurrency, yadda ake samun airdrop da kuma mining da kuma shi trading ɗin, to sai ka shiga ita wannan ɗaya channel ɗin tamu. Yawwa, ita ɗaya channel ɗin tamu za ku ga yadda take nan, wato ita ce mai suna CryptoCo. Ita wannan channel ɗin tamu insha Allah ita za mu ringa sa duk wani abu da ya shafi crypto da airdrop da kuma mining da dai sauran duk wani abu da ya kamata mu sani insha Allah a cryptocurrency. So idan ka shigo wannan channel ɗin za ka same shi zalla. Ita kuma a waccan ɗaya channel ɗin tamu duka za ka samu sauran abubuwan kamar yadda na zayyana muku. So kafin mu fara wannan wato abu namu, so akwai wato application da nake so ku fara saukewa, wanda insha Allahu a kansu za mu fara. So na san da yawa wasu sun san application ɗin, wasu kuma ba su san su ba. So yana da kyau idan kana so ka bibiye mu a wannan lesson namu da za mu yi, so ka sauke waɗannan application ɗin kamar haka. Waɗannan application ɗin su ne nake so za mu fara a kansu insha Allah. Wato su ne kamar za a ce kenan decentralized exchanger ko, wanda za ku san, ai na san da yawa wasu sun san su, ga suna akwai Trust Wallet, akwai MetaMask,
akwai Trollink, akwai Phantom Wallet, akwai Bitget Wallet, sai kuma OKX Wallet da kuma Tonkeeper. So ba su kenan ba, akwai waɗanda duka suke aikin irin waɗannan. So waɗannan dai specifically insha Allah a kansu za mu fara yin bayani. So kowa ya installing ɗinsa a wayarsa wanda ba shi da su. So za mu zo kowace za mu yi bayanin yadda ake buɗe ta da yadda ake saita abubuwa a ciki, sannan kuma sai mu fara wato darasinmu akan yadda mutum zai fara trading a cikinsu insha Allah. So kada bidiyon ya tsayi saboda na ce muku introduction ne. So gashi nan dai ga wanda yake bukata yake son ya samu wato ilimin yadda ake trading da kuma yadda ake gano coins da ya kamata a siya, da yadda ake gano yadda ake trading a CEX da kuma DEX. So insha Allah inda yana bibiyan mu a wannan darasi da zamu fara, insha Allah duk zai san waɗannan abubuwa. So sai a daure a yi mana subscribing, sannan a yi liking, sannan idan ka san akwai wani da yake so shi ma ya samu wannan ilimi, za ka iya masa sharing na wannan bidiyo sai ya shiga ya subscribing, sannan kuma sai a jira insha Allah lokaci zuwa lokaci za mu rinka ajiye wato update akan yadda za mu yi abubuwan namu. Allah ya ba mu sa'a, amin.